أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا غنين و ساتن دا يوشي إدن بمن تبا bayan mun gama karanta huruf din yanda ake fadin su, sannan mun zo mun fadi yanda ake fadin su da fatha ko shine wasalin sama. Mun kuma yi bayani yanda ake fadin su da wasalin kasa shine kasra ko. Mun kuma yi bayani dangane da wasalin sama na dhamma shine wawun ya karama. An gane wawun dan karami, haka wawun dan karami wanda ake sa shi a saman kalma, wawun ne karami a sama. Shi ma mun yi bayani, mun yi bayanin yanda ake sukun. An gane kamar yanzu idan alif ne, idan aka ce alif fata ko hamza fata sai a ce a, idan alif ne alif kasara sai a ce i, alif kasara i. Idan dhamma ne dan karamin wawun na sama, in aka ce alif dhamma u, kaga a i u ko a i u. Hakan nan ba'un ma, ba bi bu. Hakan nan ta'un, ta ti tu. Hakan nan sa'un, sa si su. Duk mun yi wannan. Sannan kuma mun zo mun fara bayani ta kan yanda ake fadin sa in biyu ne. Shi ake kira at-tanwin. Shi ake kira me? At-tanwin. Shi ake kira me? At-tanwinu. Shi ake kira at-tanwinu. Shi ake kira me? At-tanwin. Tanwin shine fatha biyu ko kasra biyu ko dhamma biyu, shine at-tanwinu. Shine me? At-tanwinu. Kamar yanzu alif aka sa masa fatha guda biyu, alif fathataini, sai a ce an. A maimakon da in ɗaya ne an ce a ko, amma yanzu da yake bi ne sai aka ce an. Sannan alif kasrataini sai a ce me? In. In ko in. Sannan alif dhammataini sai a ce un, a maimakon ɗaya sai a ce u. Kaga an in un ko an in un. Hakan nan ba'un, ban bin bun ko tan tin tun, san sin sun, jan jin jun ko han hin hun ko han hin hun. Haka duk har izuwa ƙarshe. Wannan shi ake kira at-tanwin, shine fatha biyu ko kasra biyu. Sannan muka ce shi wannan tanwinin, in muka lura akwai nunun wacce babu ita a rubuce amma a faɗe ana faɗinta, kamar nunin ne da alif. Yanda ka ga alif da nunin haka, nunin tana da sukun, alif yana da fata haka, za ka faɗi wannan alif fathataini ɗin. Kamar ka ce alif fata nun sukun sai ka ce an ko, haka za ka ce. Haka wannan ma alif fathataini sai ka ce an. Kaga da wannan da wannan alafazi ɗaya ne a gurin rubutu, kuma fa ba haka ake rubutawa ba. Kaga khattan ɗaya ne, an an duk haka yake. To wannan kenan. Ina ganin nan ba mu da matsala da su ko? Babu wanda ke da matsala a nan ko akwai? Don kada mu ƙara gaba. Babu mai matsala a nan? Na'am. To yanzu za mu yi amfani da inda ake amfani da shadda. Wannan fathataini shi ake kira me? At-tanwinu ko? At-tanwinu. Tanwin. At-tanwin. Za mu yanda ake amfani da shadda. Mai wannan littafi sai ya yi mana haka, sai ya sa alif, sai ya sa lam alif, sannan sai ya sa ba'un, sai ya sa lam alif, sai ya sa ta'un, sai ya sa lam alif, sai ya sa sa'un, sai ya sa lam alif. Hakan nan ya sa jimun, sai ya sa lam alif, ya sa ha'un,
sai salam alif yasa kha'un sai salam alif hakan nan dalun sai salam alif hakan nan zalun sai salam alif hakan nan ra'un sai salam arg hakan nan zai ko sai salam alif mun gane hakan nan sinun sai salam alif hakan nan shinun shima sai sa mata lam alif hakan nan sadun sai salam alif hakan nan bad badun sai sa lam alif hakan nan ta'un ta hakan nan za sai sa lam alif hakan nan a ainun a sai sa hakan nan ghainun gha sai sa lam alif na'am hakan nan fa'un sai sa lam alif hakan nan qafun sai sa lam alif hakan nan kaf kafun hakan nan lamun sai sa lam alif shima hakan nan mimun sai sa lam alif hakan nan nunun sai sa lam alif hakan nan wawun sai sa masa haka hakan nan ha'un ha hakan nan sai haka sai sa wannan sannan ya'un shine na ƙarshe ya'un shine na ƙarshe na'am gurin hamza a ina nan haka yayi haka yayi a cikin wannan ina jin abin da ya sa ya mana haka saboda anan ya ka mana wannan an gane haka za ka ga wannan kawai abin da yi bai sa wani wannan ba kawai aka yi yauwa daman idan ba a manta ba daman gurin madda mun yi bayani gurin madda madda shine ja dan al-larabci idan an ce al-maddu shine al-mattu ka ja abu wa kyau ruwa ka ka ja haka ma al-lafzi almadu ja kake muka ce kowana wasali haraka tana da jinsin maddar da take ja muka ce fatha jinsinta shine fatha wannan alif kai fatha jinsinta shine mai alif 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 kamar yanzu ka sa wannan alif din sai kai haka sai ka ce alif fatha fata sai ka sa maddul alif anan sai ka ce a kaga da cewa kai a ko amma yanzu tuna ka sa maddul alif
kaga alif fata maddul alif sai ka ce a ko da cewa kai a baka da ba amma yanzu da ka sa madda sai ka ce a hakan nan in ka sa ba fata maddul alif sai ka ce ba kaga ka ja lafazin haka in ta unce ta fata maddul alif sai ka ce ta ko haka nan idan jim ne ko jim fata maddul alif sai ka ce ja a maimakon da cewa kai ja an gani sannan muka ce bumma jinsin abin da take ja wawun ne bumma wawun ne kamar yanzu alif din an gane sai ka ce alif damma maddul wawu sai ka ce u kaga u u dana maddul alif sai ka ce a saboda fatha ce sai jinsinta na madda sai koma alif sai a amma shi kuma dhamma dhamma shi kuma ad-dhammatu shi kuma jinsin sa shine wawun kaga u kaga da cewa kai alif damma u amma yanzu da ka sa maddul wawu sai ka ce u kaga kaja hakan nan ya'un shi kuma kasra jinsin sa shine ya kamar yanzu mu sa alif din sai ka ce alif kasra maddul ya'i sai ka ce i ko i kaga da cewa kai alif kasra i kace amma yanzu da kace alif kasra maddul ya sai kace i da can kace a i u ko a i u kaga da yake madda ne to wannan kuma akwai shadda asalin shadda harafi biyu ne shi yasa zaka ga in shadda ce a gaban harafi kafin ka zo kansa kana fara fadarsa yana jin kanshin muryarka ka tun karo shi tun kafin ka zo kansa saboda asali harafi biyu ne ɗaya yana da ɗauri ɗaya ba shi da ɗauri amma sai aka mayar da shi shadda kamar yanzu in ka ɗau wannan kaga kace alif fata lam wannan lamin ne ko wannan lam alif din nan kaga wannan abu biyu ne a wajen abu biyu ne a wajen akwai lamun haka shine wannan na farko sannan akwai maddul alif shine wannan nan kaga abu biyu ne wannan na farko lamun ne haka sannan kuma na biyu maddul alif ce shi yasa kaga idan a fadi ne sai ake cewa lam alif akwai lamun akwai alif lam alif kaga to shine wannan to kuma nan ma shine kaga yanzu wannan akwai lamun akwai kuma maddul alif to shaddan nan asalin ta yanda na fadi lamun din biyu ne lamun din nawa ne a wajen biyu ne ɗaya yana da sukuni ɗaya yana da wasali sai aka haɗe sai aka sa shadda asalin inda za a ce ka rubuta shi yanda yake ba tare da ka sa masa shadda ba da za ka rubuta wannan haka za ka yi za mu fara karantowa sannan kuma sai mu faɗi amma za mu fara karantowa alif fata lam shadda ko tashdid alif fata lam kaga ina nunawa lam tashdid sai ka ce al sai ka ce al alif fata gashi nan alif wannan shine alif fata gashi lam tashdid ko shadda sai ka ce al sannan sai ƙara cewa lam fata maddul alif
sai ka ce la, idan za ka haɗa sai ka ce Allah, Allah. Kaga saboda alif fata lam tashdid al, sannan lam fata maddul alif, sai ka ce la, in kada sai ka ce Allah. Kamar yadda na faɗa haka yake, lamun bi ne a wajen, shi yasa zaka ga so bi ina faɗin lamun, saboda lamun din bi ne, ɗaya yana da sukun, ɗaya yana da haraka. Yanda kaga haka lamun bi din nan haka yake, a rubutu ba haka yake ba, amma a faɗi haka yake. Yanda ka faɗi wannan haka wannan yake. Yanzu wannan in muka ce za mu faɗe shi haka, za mu ce alif, za mu ce alif fata lam sukun, sai mu ce me al ko, sannan mu ce lam fata maddul alif, sai mu ce la, sai mu ce me Allah. Kaga ɗaya yake da wannan, shi yasa nace lamun din bi ne. Shi yasa in kaga harafi yana da shadda, kafin ka zo kansa sai an ji ƙanshin ƙanshinsa a bakinka, shi yasa ce aka yi al sannan aka ce la. Kaga kafin a zo kan lamun din sai da aka faɗe shi, aka ce al sannan aka ce la, saboda shi lamun din bi ne. To shi ne matse a iya kalam alif daban ne. Wai dalilin sa shaddan nan, shaddar in tana kan harafi yana nuna harafin bi ne, yana nuna harafin bi ne, ɗaya mai sukuni ɗaya mara sukuni, sai aka goge harafin ɗaya sai aka sa masa shadda kawai, shi ne ainihin ce idan a faɗe ne. Kaga idan a rubutu ne haka za a rubuta, ko za a ce alif fata lam sukun, sai a ce al, sannan lam fata maddul alif la, sai a ce mai da wannan da, sai a ce Allah. To hakan nan alif fata lam tashdid, sai a ce al, shi yasa zaka ga lamun su bi na faɗi, na ce alif fata lam tashdid al, sannan na ce lam fata maddul alif la, Allah. Ba fata lam tashdid al balko balkai, ba fata lam tashdid bal, sannan lam fata maddul alif balla, ta fata lam tashdid tal, lam fata maddul alif la ko, sai a ce talla, sa fata lam tashdid sal, sannan lam fata maddul alif la, sai a ce me salla. Haka nan jim fata lam tashdid jal, sannan lam fata maddul alif la, in aka hada sai a ce jalla. Haka nan ha fata lam tashdid hal, hal, sannan lam fata maddul alif la, sai a ce me halla. Haka nan kha fata lam tashdid khal, sannan lam fata maddul alif la, sai a ce khalla. Haka nan dal fata lam tashdid dal, sannan lam fata maddul alif la dalla, zal fata lam tashdid zal, lam fata maddul alif la zalla, ra fata lam tashdid ral, lam fata maddul alif la ralla, zai fata lam tashdid zal, lam fata maddul alif la zalla, sin ko sa ɗaya ne, sa ko kace sin, sin fata
لام تشديد سل سل لام فتا مد الالف لا سلا شين فتا لام تشديد وانا شين تشديد شل لام فتا مد الالف لا شلا صاد فتا لام تشديد صل صل لام فتا مد الالف لا سياتي صلى ضاد فتا لام تشديد ضل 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 لام فتا مد الالف لا ضل ضل او فتا لام تشديد قل لام فتا مد الالف لا قل زو فتا لام تشديد ظل لام فتا مد الالف لا ظل عين فتا لام تشديد ال لام فتا مد الالف لا سياتي الا غين فتا لام تشديد غل لام فتا مد الالف لا غل فا فتا لام تشديد فل لام فتا مد الالف لا سياتي فلا قاف فتا لام تشديد قل قل لام فتا مد الالف لا قل كاف فتا لام تشديد كل كل لام فتا مد الالف لا كلا لام فتا لام تشديد لل للكو لل سن اللام فتا مد الالف لا للا ميم فتا لام تشديد مل لام فتا مد الالف لا ملا نون فتا لام تشديد نل لام فتا مد الالف لا نلا واو فتا لام تشديد ول لام فتا مد الالف لا ولا ها فتا لام تشديد هل لام فتا مد الالف لا هلا لام فتا لام فتا مد الالف لا كو سنن همزة فتا ا سياتي لا ا كو لا ا سنن ياون يا فتا يا فتا لام تشديد يل يل سنن لام فتا مد الالف لا يلا yanda na fadi shi yasa za ku ga in nazo fadin lamun so bi nake fadin sa ko so bi nake fadi saboda lamun bi ne dama ko kaga kamar haka akwai lamun mai sukun akwai lamun meme me fatha shi yasa in nace alif sai in ce fata ga fata nan dama ko ta sama alif sai in ce fata sannan sai in ce lam tashdid wannan ne tashdid wannan ne tashdid to idan aka ce ka fada haka yanzu akai haka akai ma haka akai ma haka ba a sama wasali ba tashdid dinan kamar dauri ne ko dan yanzu aka ce ka fada haka kaga wannan lamun din shadda ne akan sa tashdid ne babu wasali to yanzu kawai in aka ce ka fadi haka cewa za ka yi alif fata lam tashdid al shikenan kama kana cewa lam sukun ne kaga saboda lamun din ba a sa masa wani wasalin ba to shi yasa nan zaka ga an sa wa lamun din wasali a sama na fita bayan shadda bayan tashdid sai aka sa masa ashe kenan
su bi za a fadi shi yasa so dai in kace alif fata lam tashri sai kace al sannan ka fara sannan ka ara cewa lam kaga ka fadi lamun sai ka sa masa shadda a matsayin kamar daure shi kai sannan ka ara fadin sa kuma da wasalin saman shaddar mun gane kaga alif fata lam tashdid al sannan ka ara cewa lam din lam fata wannan maddul alif sai baka la in aka hada gaba da sai zama Allah mun gane da Allah sannan ba fata lam tashdid sai ka ce bal sannan ka ara cewa lam fata maddul alif sai baka la sai a ce balla hakan nan ta'u ina ganin zan biya abiya ko kuma abin shi haka yayi daidai wallahi kuma wani abu Allah dai ya samu dace wannan idan Allah ya dube mu cikin jin kansa da rahamar sa Allah in ya ga dama yasu sai di ya gafarta mana saboda ba ran ko ba zaka ga ga mu dai yara ne amma ku din a matsayin manya wannan ni'ima ne na Allah da jin kansa da yadda da kai da ya haka zauna zaka ga idan asurutu ne ba a cewa wane yayi girma idan azantan siyasa ne ba a cewa wane ai babba ne wane wannan kila kaga wanda yake tsoho dan shekara wajen 100 yana yi amma ka duba addini ne sai shi dan yake sa wani abu sai mutum ya ji ah wannan tare da cewa kuma kana yi lada ake baka wancan kuma babu lada wancan in baka wasa ba ma zunubi ne kuma wannan irin wannan kan sha'anin addini kuka da rama mutum in ka zo ka zauna ba ma ka ganewa wallahi shi kansa wannan wani falala ne wata ibada ce kake kawai zama kai kawai ana yi kana jin daɗi ba ka yi ballantana ka furta baki kuma wannan wata ibada kake mai zaman kanta amma wallahi ba mai ganewa sai wanda Allah ya so wallahi sai wanda Allah ya so saboda ba mu sani ba wani nan daga nan yanzu za ta iya koni da nake koni da na tsaya ina ma karatun daga wannan kila ina shiga gida sai dai a ce a jiya yayi mana karatu ce jiya ai da shi nan shi yayi mana karatu kowa aka ayya mutu ko dai baka da lafiya a ce ana jiya ka an zauna a gabanka wanda ya zauna a gabansa ka mutu ko kuma dai kana da lafiya an gama yi ka shiga gida in karatu ne an yi karatu sai da ka an ce ai jiya da shi aka yi karatu to kaga wannan sheda ce na alkhairi kaga shi yasa wallahi alhamdulillah shi yasa kuma hakan Allah in ya so saboda san addini ne duk ya zaunar da mu in ban da haka kowa in za mu bi ta san zuciya muna da abubuwan yi kila nan wani ma a yanzu ma akwai in ya ga dama yanzu yana da ikon ya buga wani kasuwancin kawai sai ya ma ba unguwar to kaga Allah ya zaɓe shi ne shi yasa har ya ji tsaya ya zauna shi yasa da haka zan faɗi a faɗi amma ko da ba mun ɗaga baki ba dai haka amma dai muna yi a haka a hankali an gane Allah maɗaukakin sarki ya samu dace alif fata lam tashdid tashdid yawa tashdid yawa abin da yasa da in muka ce shadda yayi to amma saboda mu haɗa bakinmu a abu ɗaya an gane mu haɗa bakinmu a abu ɗaya shi yasa tashdid ɗin amma in ka ce shadda yayi alif fata lam tashdid al lam fata maddul alif la Allah ba fata lam tashdid bal lam fata maddul alif la balla ta fata lam tashdid tal lam fata maddul alif la talla sa
fata lam tashdid sal lam fata maddul alif la salla jim fata lam tashdid jal lam fata maddul alif la jalla ha fata lam tashdid hal lam fata maddul alif la halla kha fata lam tashdid khal lam fata maddul alif la khalla dal fata lam tashdid dal lam fata maddul alif la dalla dal fata lam tashdid tashdid sai muga in na rubuta haka tash kaga tashdid kaga inda ake tashdid kaga ta fata shim sukun sai a ce me tash ko kaga ta fata shin sukun tash ko sannan dal kasra maddul ya di to da a ce akwai abin da ake kira maddul aridi lisukun sukun din ne amma da haka ne akwai wani karatu da muka yi waye zai gaya min menene anan akwai wani karatu da muka yi a baya wasalin nan na ƙarshe damma guda daya ake sawa yauwa guda biyu ne ko me yasa damma guda biyu yauwa saboda ba alif da lam da ce yanzu za mu fadi sai dai mu ce tashdidun saboda me babu alif da lam kaga mun yi karatun a tambaya yanzu da kawai yanzu za a yi haka kawai a ce karanta kai ka san cewa idan babu alif da lam tanwini ne daman tanwini da na faɗa ɗazu shine ko dai damma biyu ko kasra biyu ko fataha biyu to da za a bakka haka a ce karanta wajen kaga a faɗi ka san ka'ida in ba alif da lam wannan shadda ne amma akwai kuma sunayen da ba sa ɗaukan haka za mu zo mu karanta kamar irin su ibrahimu ba za ka ce ibrahimun ba ko isma'ilu kaga ba ka ce isma'ilun ba isma'ilu an gani wanda duk za mu zo mu yi su a haka suma to kaga nan haka ake faɗi kaga asalinsa ta fata shin sukun tash dal kasra maddul ya di ko sai a ce tashdi ko sannan dal dammataini dun sai a ce tashdidun to idan maddul aridu lisukuni an gani maddul aridi lisukuni maddul arid lisukuni maddul aridi lisukun maddar da ta bujiro saboda sukuni bujirowa ta yi wasali ne to yanzu kaga uwa haka yake uwa haka yake in ka zo tunda ba za ka faɗe shi ba saboda tsayawa da ka yi bujirowa yi saboda tsayawa za ka yi shi yasa to sai ka ce tashdid ko tashdid ko tashdid to haka ake faɗi kaga eh a wani waje muke ma zalu kaga zal nam zal zal fata lam tashdid zal
لام فتا مد الالف لا ذل را فتا لام تشديد رل لام فتا مد الالف لا رلا زاي فتا لام تشديد زل لام فتا مد الالف لا زل سين فتا لام تشديد سل لام فتا مد الالف لا سل شين فتا لام تشديد شل لام فتا مد الالف لا شل صاد فتا لام تشديد صل لام فتا مد الالف لا صلى ضاد فتا لام تشديد بل لام فتا مد الالف لا ضل قو فتا لام تشديد قل لام فتا مد الالف لا قل ظ فتا لام تشديد ظل لام فتا مد الالف لا ظل عين فتا لام تشديد ال لام فتا مد الالف لا الا غين فتا لام تشديد غل لام فتا مد الالف لا غل فا فتا لام تشديد فل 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 لام فتا مد الالف لا فلا فا فلا ba ce wannan ba a cewa fa ko fa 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 a fa fa ko fa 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 ba fa ba ba fa ba fa fa ba fa ko fa kaga falla yawa na'am sai iska ta fito sai iska ta fito qaf fata lam tashdid qal قل لام فتا مد الالف لا قل قل كاف فتا لام تشديد كل كل لام فتا مد الالف لا كلا لام فتا لام تشديد لل لل لام فتا مد الالف لا للا ميم فتا لام تشديد مل لام فتا مد الالف لا ملا نون فتا لام تشديد نل نل لام فتا مد الالف لا نلا واو فتا لام تشديد وال لام فتا مد الالف لا ولا ها فتا لام تشديد هل هل لام فتا مد الالف لا هلا لام فتا مد الالف لا همزه فتا لا نعم يا فتا لام تشديد يل لام فتا مد الالف لا يلا
ina ganin yaya ka ko babu mai tambaya kuma yanzu ya kamata tunda muka fara wannan a yanzu abin da ya kamata ko da a ce kafin sati mai zuwa tunda a sati din su so dai ake yi ko yau ranar ladi shine so daya to yanzu kamata a karan kanka in ka je gida ka ringa daukan harafi harafi ka ringa daukan harafi wanda yake na karan kanka kaddara yanzu in naga dama kaddara yanzu in naga dama in dau jim jim guda biyu sai dai in sa masa shadda dai in sa masa fatha kaga dai babu a cikin litafin to sai in ga a to wannan hanyar da aka bi ta gurin fadar su yaya za a yi nima in iya fadi sai in ga daman an ce min jimin guda biyu wannan duk harafin da yake da shadda a kansa tashdid harafi biyu ne ɗaya mai sukuni ko ɗaya mai wasali to sai in kaddara wannan jimin biyu ne ɗaya mai sukuni ɗaya mai fata kamar yanzu in ka ce jim fata jim tashdid sai ka ce jaj ko jaj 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 kaga to sai ka ce kuma jim fata ja ko sai ka ce jajja jajja kaga wannan kai ka kirkiro haka in kana so ka ƙara yin wani da kanka sai ka ƙara sa to tsaya mu sa kha'un kha'un biyu kha'un kha'un biyu kha'un ɗaya mai shadda ɗaya mai wannan kaga kai ka kirkiro da kanka sai ka ce to tsaya in ba hanyar da ake faɗi an ce min nan in naga harafi ɗaya in naga harafi ɗaya yana da tashdid harafi biyu ne ɗaya mai sukun ɗaya kuma mai haraka sai ka ce to tsaya in faɗi sai ka ce to wannan kha fata kha tashdid khakh ko khakh ko khakh ko khakh ko khakh to yanzu sai ka ce kuma kha fata kha sai ka ce khakha ko kaga khak kaga khakha ko khakha kaga kafin ka zo shi ka fade shi in wancan na ci haka kai khakh ko khakh ko khakh kaga baka ce baka fade shi ba amma da ka zo sai ka ce khakha kaga khakha kaga sai ka fade shi kafin ka zo kansa sannan ka ƙara fadin sa haka to in kana yi haka haka sai kaga to duk wani abu kuma insha Allah yanda muka sa in dai a ce da aka fara da kai kana zuwa insha Allah in Allah ya yarda in dai ina nan garin insha Allah duk wanda suke zuwa in suka iya yi insha Allah sai mun zo mun shiga na hawo in Allah da sai ta kai insha Allah muna magana da larabci a nan in Allah da bi iznin Allah ta'ala yin abu yin sa shine wannan juriya ilimi yana da haka ce ga kai ni kuma Allah yana jarraba bayi sanda ka fara yi haka ilimi yake sanda ka fara yi sai Allah ya jarrabe ka kai waye kai waye kai a wajen Allah mai matsayinka annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika jibrili da yazo sai da ya makure shi fa sannan ya ce iqra kai kawai shi kenan kawai sai ka ji a lokaci ɗaya ka iya a akwai jarrabawa ta Allah saboda Allah ya tantance shin za ka zama ɗalibin ilimin ko kuma ba za ka zama ba farko sai fara jarrabarka sai ka ji akwai wahala to amma ka jure kana haƙura ko neman kuɗi ne in ka je kasuwa kana fara zuwa kawai ka zama oga kenan sai ka fara zama a ƙarƙashin wani kana yi kana haƙuri a neman abin da kana ji kana jurewa in dai za ka yi haƙuri wata ran kuma sai dai ka ji kai ne ogan to kaga ashe idan abu yana da tsada akwai jarrabawa babban malamin duk duniya wanda in dai ana maganar musulunci sai an sa shi kuma mazhabarsa ce ta farko Abu Hanifa kafin Imamu Malik
wa'ansu ma suna cewa tabi'i ne yaga Anas dan Malik a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karba hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslim suka ce da haka tabi'i ne yaga wanda yaga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama shine babban malami na mazhaba amma yake gayawa daliban sai yake cewa kuntu balidan fa akhrajat minni almuwazabatu albalada yace dani balidi ne bana ganewa yace naci ya fitan min da ganewar amma yanzu duk duniya ana fadin sa indai ana zancan mazhaba shi an ce Abu Hanifa har Imam Shafi yana cewa Abu Hanifa malaman fiqh iyalai ne na Abu Hanifa a wajen fiqh iyalansa ne wa family din sa ne yaran sa ne ƴaƴan sa ne indai a magana fiqh ne yanzu duk duniya amma da da sanda ya fara yi sai ji kai wahala fa bana fahimta kawai sai ga tsaya ma in watsar to shi dan dama haka yake so shikenan ka daina kai asara amma in kana yi ana zuwa da kai tun baka ganewa wata ran sai kaga kana ganewa mu kanmu da muke karatun nan mun wuce wannan level din wallahi mun wuce da in na dau littafi ina karantawa wallahi sai in kaman nayi kuka sai in karanta ban fahimta ba na ƙara karanta amma gobe shi yasa ai malamai suke cewa man jadda wajada wa man lajja walaja man jadda wajada wanda yayi kokari zai samu indai kai kokari zaka samu ko kudi ne ko me ko ilimin suke cewa kuma wanda ke dawwama gurin kwankwasa kofa wata ran za a bude yau ka dai sai ka kwankwasa sai ba a bude ba baka kasa a guyo baka ƙara dawowa ka ƙara kwankwasa gobe sai ba a bude baka wata ran dai sai an ce waiwa yake ta kwankwasa kofan nan dai za a leko a gani ana leko an gani ka sami ilimi kenan to amma da ka kwankwasa sai ka ji ba a bude ba ka ce to ai na daina zuwa ma ce kawai ma ai san mu za su bude ba amma sai ka ƙara koma to sai kaga an bude ma sai da takaita a yanzu ni yanzu wallahi rabban da in dau littafi yanzu nayi karatu nawa a ce na ba da minti 30 ina karatu dan nan wallahi na manta ko karatu zan yi da sai in ta karantawa an karanta su dai ban gane ban ƙara maimaita to wallahi ko karatun nan da muka yi na dazu na tafsirin nan wallahi wajen karfe 3 da rabi da ƴan mintuna na dan dauko littafin sai na dan fara dubawa sai na fara haka daga cikin abin da kaje ina fadi akwai wanda a lokacin na karanto abu hatta a daukar tafsirin ma saboda kanka kan iya haduwa da kalmar da baka santa ba a lokacin a dazu sai na dauko ina dan dubawa kaza kaza a haka shine har muka zo muka samu muka yi karatu kaga kenan ashe da an yi naci to kai ma haka sai kaga a karatun da zaka fahimce shi zaka karanta shi a awa ɗaya yanzu Allah ya saukake ma minti 3-4-5 a sai kaji ai ya shiga sai kaji ka fahimta ina ganin zamu tsaya anan duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada abin da muka yi kusuri Allah ka yafe mana Allah ka ba mu ikon jarawa assalamu alaikum gaskiya ne kwa littafin rubutu wannan yana da muhimmanci eh na ma ce za a yi sosai kwa insha Allah dan haka mu daure kaga ba daban haka ba daban kada ku ce ko malamin nan ya yi wai ya fi iya yi ba amma ya kamata a ce wallahi da ina da canji a'a ma ina da canji ma idan aka lullusafa mu nawa ne waɗanda za a siyo littafin assalamu alaikum na yi niya ne wallahi ni ma ina so a yi nasaba a zan kawai ya zai yi ba wani kawai ya siyo ba tare da sun sun ma kai kasi assalamu alaikum